Baka yi latti ba sai dai baka makara ba. Wannan wace irin magana ce, na yi latti kuma ban makara ba. Ai na yi maka alƙawari duk ranar da ka zo. Za ka samu abin da kake so sai dai in baka zo a rana irin ta. So nake ki fahimtar da ni. Sansa nake. A ce min ni jahili ne. You know what you know, continue adventure na ji sai karastin of Livingston on no Livingston Asia. Shine. Wannan shine? Shine mana to. Na fa karfinki. Karki iska irinki. Ni da mijina? Ai ina magana kina magana kai nisa. Aljanu na san funaki.